So assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wani sabuwar hanya ne da za ka iya zuwa ka nemo lambobin layinka idan ya faɗi, ko da ba kai kai rijista ba za ka samu lambobinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba a cikin minti 2 zuwa 1. So da Allah ɗan uwa, idan yau ne farkon shigowarka cikin wannan sabon channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka dama da zarar mun kawo sabon bidiyo YouTube zai sanar da kai. So da dama mutane suna amfani da Facebook Lite amma ba su san amfanin shi ba. So idan ka buɗe Facebook Lite ɗinka akwai saving number da yake ma, duk wani content naka yana ma saving ɗin shi a ciki, amma ba kowa ne ya sani ba. So yanzu idan ka zo kamar wayarka kamar haka, abin da za ka yi shi ne, abu na farko sai ka buɗe datar ka. Datar mu a buɗe yake, za ka buɗe datar ka kamar haka, sai ka danna ka shiga cikin Facebook naka kamar haka. Da zarar ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka, sai ka nemo ka nemo wajen wannan layuka ɗigo-ɗigon guda 3 ga su nan a nan haka, ga su nan wannan layukan guda 3. Sai ka danna ɗaya daga cikin su, sai ka danna wannan na ƙarshen. Sai ka jawo ƙasa kamar haka, sai ka ga wannan wajen da aka sa setting nan. Please ya fito. Allah. Yauwa, sai ka jawo wannan layukan guda 3 kamar haka. Da zarar ka jawo layukan nan guda 3, ga wani waje da aka sa setting a nan wajen, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ya kawo ma fuska kamar haka, abin da za ka yi shi ne, sai ka jawo ƙasa kamar haka. Za ka jawo ƙasa ka nemo inda aka sa upload content ɗin nan, ga su nan a nan wajen ɗin za ku gani, ga shi nan upload content, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai kawo ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi shi ne, za ka iya danna nan wajen. Ya fito. Za ka iya danna wajen uploading content ɗin nan. Za ka iya danna nan wajen kamar haka, za ka iya danna shi, kuma za ka iya kunna wannan, ga wani button nan a nan wajen, za ka iya kunna shi. Amma da farko dai ka fara kunna wannan button ɗin tukunna. Ga shi nan, idan ka kunna shi sai ka danna nan wajen, ga shi nan wannan inda nake nuna muku ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Kar kai skip. Ga shi nan yana searching, sai mu ɗan jira shi da Allah ya wuce idan ba damuwa. Da Allah ku yi haƙuri. Yawwa, ga shi nan ya riga ya kawo mu. Abin da za ku yi a nan, saboda kan ɓata muku lokaci, sai mu danna skip ɗin nan kamar haka. Idan muka danna skip ɗin nan kamar haka, to ga shi nan kun gani bai nuno mana komai, kaga ya ce zero content. To abin da za ka yi a nan shi ne, sai ka danna nan wajen, ga shi nan da yake nuna kamar haka, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka jira shi. Ga shi nan kun ga ya riga ya kawo mana wannan duk lambobin da ya mana saving ne. Facebook ya ɗauka ya ɓoye mana wannan na content ɗinmu ne, ga shi nan. Idan za ku duba, ga shi kuna gani wannan duk lambobi na ne da na yi saving a kan layina. Kuma layin nawa ya riga ya ɓata, amma ga su nan a nan. In ina buƙatar lamba, kawai zan zo in ɗauka ne domin in je in yi using da shi cikin sauƙi. Ga shi nan kun ga kamar wannan. Idan kana so kuma ka buɗe lambar gaba ɗaya ka ganta, tunda za ku ga kamar haka a rufe take, kawai abin da za ka yi ka buɗe ta. Ga wani waje nan da aka sa show content information, sai ka taɓa show information kamar haka. Da zarar ka buɗe shi kamar haka, kun gani, za ku gani ya fito mana da wannan lambar, ga shi nan. Yawwa, to ƴan uwana da Allah, idan kun ji daɗin bidiyon nan namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all, ku danna mana alamar liking, domin wannan shi ne yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin fina-finai da kamar haka. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.